Barkanmu da wannan time, barkanmu da wannan lokaci. Na dawo da episode ina, episode 6 akan yadda abokina ya rabu da matarsa, yadda Sadiq ya rabu da Zainab. To a yayin da ya ce ma Zainab, ya kamata ki daina waya da shi tunda yanzu dai kin riga kin zama mata aure. Inda tunda farko so yake miki na gaskiya kuma so na tsakani da Allah ai da ya aure ki. Ya kamata gaskiya duk abin da kike yi yanzu ki san da cewa kina tare da mijinki kuma kina gidan mijinki. Kina tare da mijinki lafiya kuma kar ki sa wani abin da zai sa mu samu matsala. Sai Zainab ta ce a'a, ita gaskiya ba za ta iya barin wannan gayi ba. Sai ce ta yaya kina mata aure ki ce kai ba za ki bar wannan gayi ba? Sannan kuma kin san da cewa gidan aure daban yake da a ce kina waje. Lokacin da kina waje, ai ba ta kura miki karki magana da kowa ba, ko gehin kira ko tsayi da mutane. Amma yanzu tunda kin zo gidan mijinki kuma kina tare da mijinki, bai kamata a ce kin yi haka ba. Shi Sadiq ki faɗa ma Zainab. Sai Zainab ta ce gaskiya in dai akan haka ni yayi haƙuri. Sai Sadiq ya ce gaskiya idan kika ce ba za ki daina waya da shi ba, gaskiya ina ganin zan ce gidan su mama da baba na yi musu bayani akan abubuwan da ke faruwa. Gaskiya ba zan iya jurewa ba akan matar da nake so, muna zaman lafiya, girma da arziki, ba wata matsala a ce wani ƙato daga can waje yana damun matata. Gaskiya ne ba zan ɗauki haka ba. Sai Zainab ta ce ya yi haƙuri kar ya faɗa ma iyayenta, domin idan ya faɗa ma iyayenta za ta iya shiga wani hali, don babanta ba zai bi ta a sauƙi ba. Sai Sadiq ya ce to gaskiya idan har kina son karar na faɗa ma iyayenki, ki san yadda za ki fita hanyarsa, kuma ba na son ya dinga kiranki. To nan Zainab ta ce to insha Allahu za ta yi ƙoƙarin yin haka, amma bai kwanta a zuciyarta ba, ta faɗi haka ne ba mu san dai abin da zai faruwa ba. To yadda aka yi kenan, next episode 7 yana nan zuwa, za ku ga yadda aka yi. Zainab ta daina ko bata daina ba, ba mu san dai abin da zai faru ba, amma kar ku damu, episode 7 yana nan zuwa. Kar ku manta ku yi like, ku yi share, ku yi comment, ku yi subscribe. Sai anjima.